abu ne sa Farisa idan an dube ta matsayin ya wuce na ce ruwan shi da kuma kalan yanayi da za ta ci gindin wato ta tuka ta ji daɗi babba za mu ba hanyar da muka samu ruwa a cikin amma ba mu ganin ya ta gida. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Malam ka ganta ta dawo. A Farisa ya fi cika da jami'an yau. Wallahi baba na ji da lafiya a wajen shi yasa. To sai dai kai abin da ya gani. Kin ga kamar wannan layin. Su gidan sarkin ka. Assalamu alaikum. Kana ji kai baka action shine action sai ya dan yi wannan yana da sallama. Namun tunda an ce za a can za a ce na ce shi ko ba a rage na sosai. Up! Kamera roll. Wannan ya rubuta kai. Dala ku shi. Kamera roll. Action. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Yawa san da zo. Lafiya. Arsi na wuni. Lafiya ne. Wato arsa ɗin da ya sami kiran kila ina zaton baka sani ba yarinya ce na ɗanyi ba ta da uwa ba ta da ni kaɗai ne rage mata ni ne amanata sai kuma kai ya gudu da ka shigo rayuwarta za ka zama mata amana har su ina roƙonka da ka zama mai riƙon mu haɗa ƙarfi da ƙarfi yi ƙarfi mu tallafi rayuwar yarinyar nan zauna matsayin ubanta kai kuma ka zauna matsayin mijin wanda za ka kula da al'amarin mun zauna da Farisa na tambaye ta